dambe na tsakanin dogon garkocin da sai shi dan madara daga bangaren arewa. Wai madala biju, madala biju kai madala da shayi, madala da shayi. Dambe na an dawo dogon garkocin do sai shi madala biju. Damben nan dai zaki dan zakanya bahagon zumudi. Wallahi zaki dan zakanya ran da man kusa mai jebe da gidan ba fara ga hino gurin. Ba alama ne ina da alama. Kusa jebe da gidan ka. Bahagon zumudi kusa jebe da gidan ka. Abarran dan zakanya. Aikin mutum da shawo ko ba su da zakanya. Wallahi sai da mai ne ba. Rashi sai da nake da ruwa, Rafa'i, Rashi, sai da wurin da ka dawo ruwa ne. Ko za ki yanzu kanya, ko ki da maku da ba, dan ma ba wasa bane, ki da maku da. Bara ku wannan kayya fa. Ko ba ba guri, ya ke zuwa ga aiki da yana da ta na hada. Kai ko wani wallahi ya furo wannan kayya. To ta ji da shi da Allah wannan.
ga dambe za a taka tsakanin dan daba da shi da shagon da Ashibi. Shagon da Ashibi. Ga dambe nan dai dan daba shagon da Ashibi. Dan daba shagon da Ashibi. Dan daba shagon da Ashibi. Ina Musa Kano Musa Barauki. Na inda kake ka bayyana da manka. Musa dan sarki ruwa ce kan sarki ruwa sana a gurin maganin mai gasa Musa mai kifi. Musa na Muhammad Musa na da kuma fa mai jin dadin zama da Habu Bakar Garba. Musa ya ce ka tafi gida yau. Saboda haka ga kyautar ki yana ba. Ga dambe na an dawo. Shagon da Ashibi. Dan daba. Ya ne? Zazu na naira 1000 zazu na Mustapha yaro ga zamba da alheri jiya ina zaune wallahi zazu ne zo lalle naira 1000 ce zaki ga wannan ka samu na kaiwa da gana fada ta sai ta ce mai fada ta gurin ne ina Ibrahim ina area kai zuwa wannan ce mai fada nan gurin ne ga dambelan tsakanin aljanin bahagon nasarawa da shi da buhari shagon yalo damben naira 100,000 an samu tona kai shi ba kuma layi na duk wanda ya tsallaka da nan jarida a fita da wurin duk wanda ya tsallaka an samu maki a kan shi kuma sai ku ja ku dambe sabanin nan ba aka dinga cewa ko ba ku
ku tsaya ku dambe hannuwa a kallon da suka shigo domin wannan dambe kuma akwai wadataccen lokaci sai fata a tsaya a dambe wanda ya kamata yawwa kudi ya mutu rabo ta ci rabo ya ci rabo ya rante sojo shi ga damben nan tsakanin Buhari shagon Yalo da shi da wani sabon baki daga bangaren Jamus kudi ya riga ya mutu saura maganin aiki kawai na rage idan kuma Allah ya kai ni gobe akwai dambe tsakanin Hausa na Aisha da shi da Zazu na kudi naira 100 shi ma da za a gabatar ranar Lahadi kuma akwai dambe ƙarshe na kwanan wannan dambe da ake na miliyan 1 idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. To, iya ne? kun yi minti daya na to ga dan nan dai tsakanin shi shagon Yalo Buhari shi ne mai baza koriya daga bangaren kudu matsa sai shi aljanin bahagon Nasarawa shi ne mai jarbaza daga bangaren Jamus rauni ta kada karaya Allah ya kare wata faduwa ta bawa ya dauki kadara ya fadi ga dabban nan ka saya na sai ma ciniki ya fada ko ta ware ko ta wallare mu rauni ne ba ma so wata faduwa ta bawa ya dauki kadara duk mun da ba a buga ba duk da ba a buga ba ba ya cikin babban don an sa ne don ku tsaya ku don ku buge an kallo to duk da ba a buga ba ba ya ci ɗan kallo ku she ba duk da bai ana an yi don ba ba ya cikin tuni da za a yi saboda an kallo suna ba da haɗin kai kullum suna shigowa Iyane! sun shigo sun biya kuɗi kuma su mutu alheri to ya kamata a riƙa zuwa musu buƙatar su 100 ba wasa ba ce akwai wa'anda suna cikin riguna yanzu aka taso su aka mai da musu 100 nan sai ka ji da mai kuwa sun yi kuma ruwa ce to ga dangan na an shiga tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Buhari shagon Yalo an yi minti daya da rabi na dambe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallah walhamdulillah aljanin Bahagon Nasarawa ya samu nasara bigi shagon Yalo Buhari amma na ƙara samun su 100 zan ƙara mai kamar shi wallahi ni sai Allah gaba da ai shi Buhari ya ce ni ne shaida shi Aljami ya ce ni ne shaida kuma ai da ka yi da zai da ce haya kuma kai Buhari ka ce ni ne shaida kai Aljami ka ce ni ne shaida kuma ni ya kamata a yi gangan a gabana a yi shi gaban yan kallo to Allah ya sa ba nan aka yi shi amma ina wajen da ce a yi na mai yayi kisa to ga 100 ku nan ku raba amma ni ba a yi gabana ba wallahi sai an sake yin shi na sake samu ku 100 sai na zo gabana na abu da shi ni ne zan raba wannan gaba lafiya ce mun mai adalci
lafiya ma da lafiya ma ka samu ne kana raba mu kullun dan ban da ku da sai ma mai adalci namu ba irin nasu bane tunda akwai dan gobe akwai shi jibi akwai shi monday saboda ranar lahadi za mu raba balaga ta miliyan 1 da alƙawari in Allah ya yarda ranar monday sai ku buga wannan dangan da 100 gaba da saboda ƙara raba mana gardama da yanzu dai ɗan kallon su buga ba gardama amma ni ban gani ba don kuma yanzu da ganin kurɓa ba ni kuma almajirin Allah ko da so in zauna a gaba nan ayi yadda kowa ya kira ni shaida zan bada kwarai ko ba haka ba to Allah ya bani sa'a gaishe ku da ina godiya ana
suna da wasu a musamman kuɗi goma ga kasan dole ga ni wasu mutanen da ka gara ya ka tsaya kawai mai rabon ganin ba da gando na kasan ya kisa zuwa take yi ba ko ba ga ba amma ya da Allah ga to wani alƙawari ta mutu wani alƙawari ta mutu ka ga da arewatawa da kudu yanzu wani alƙawari ta mutu ko da to mu yan kallo ba bai da mutum sai mu je mu kai mu da kuma in Allah ya tawo mu tawo malaki tana nan insha Allah to ko mu tsare namu na gudu malakin wasa ce da ya kuya gari ko ba ga babban san wasa ce ni dai ne na ku da zuwa ko tawo malaki Allah kai mu to amma ka ce ba ka za ka kai ba ya san wa shi na sani kuma ka zo wannan ba kuma ka zo wannan ba ya san Allah kai mu Allah kai mu